Daga cikin abubuwan da za ka samu nasara a duk abin da kake a kasuwancinka shine sabin ɗin mutanen da suke following ɗinka. Idan har followers ɗinka ba sa samun abin da suke so, to ba za ka taɓa samun nasara ba, kuma kullum za ka dinga samun ci baya. Wani daga cikin dalilin da ya sanya na yi wata tambaya a wannan shafi nawa na YDEEN. Na tambayi followers ɗina, shin menene matsalar ku? Shin wani matsala kuke samu a Instagram? Alal haƙiƙa ansoshin da na samu mafi akasarinsu shine ba sa samun followers. And exactly menene problem ɗin? Abin da nan shine na shiga shafin kowane follower. Most of my followers da suke engaging a content ɗina, na shiga shafin su, na duba, na yi bincike, na yi nazari akan shafukansu. Abin da na gani shine dukkaninsu, mafiya yawancinsu suna da product mai kyau, kuma suna da kasuwanci mai kyau, suna da tsari mai kyau, amma ba sa samun ciniki, amma ba sa samun followers, amma ba sa samun engagement. Menene dalilin da ya sanya? A wannan shiri na zo muku da solution. Insha Allahu ba ku da matsala, insha Allahu an samu muku magani. That's the good news. Wato, da farko kafin kai nasara a wannan platform din, a kowane platform ma, sai ka gane yadda platform din yake, sai ka gane yadda algorithm din yake, da kuma yadda platform din yake aiki. Ina so ku ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Wasu za su yi farin ciki da wannan bayani da zan yi, wasu kuma ba za su yi farin ciki ba, amma mafiya akasari, musamman waɗanda suke fama da wannan matsalar na rashin samun engagement, za su yi murna. Because wannan problem ɗin ba wai ku kaɗai ba ne, hatta waɗanda suke da followers da yawa za ku samu ba sa samun likes, ba sa samun comment. Wannan dalilin da ya sa shine saboda an canza algorithm ɗin Instagram completely. Yanzu algorithm ɗin Instagram yana aiki ne da content ɗin da suke da engagement. Ko da baka da followers, idan kai content ɗin da yake da engagement, kai bidiyon da yake ɗaukan hankali, ko kuma hoton da yake da ɗaukan hankali, ko na audio da kai shi ka samu background na video yake da ɗaukan hankali, definitely zaka samu engagement, zaka samu like. Ko kana da follower ko baka da followers. Kai idan kana da followers sun kai 100,000, idan content ɗinka ba engaging content bane, ba za ka samu likes ba, ba za ka samu comment ba. Wannan bayani ba wai ƙarya ne ba, ku je ku gani, za ku ga waɗanda suke da followers da yawa amma ba sa samun engagement. Abin da yasa shine content ɗinsu they are not engaging. And then secondly shine completely unmonetizing Instagram. Instagram yanzu is fully monetized. In dai kana yin Instagram dan ka samu kuɗi ne, to ka sani sai ka yi investing. Da kuɗi ake samun kuɗi. Ni karan kaina, I can't even remember the number of money, huge amount of money na investing a Instagram. Na ban san so nawa na biya kuɗin art a Instagram ba. Na biya Instagram art, na biya influencers art da dama. Because as far as kana so ka zama visible a wannan platform din, so dole sai ka investing. So then if you are ready to invest your money on Instagram, then this video is for you. So wani solution na kawo? Yadda aka saba shine ana yin Instagram art, ana yin influencers art. Influencers art su ne zaka samu mutanen da suke da followers, suke da samun engagement, su postin maka video ɗinka, followers ɗinsu su yi liking, su yi commenting. But amma problem ɗin shine mutane da dama yanzu suna complain cewa in suka ba ma influencers ɗin ma ba sa samun result. Instagram art kuma Instagram ne zaka biya kuɗi kai posting ɗin post ɗinka. So but amma shi matsalarsa shine idan baka iya setting ɗin ba, shi ma ɗin ba ka samu result ba. Wannan dalili shi yasa na fito da wani sabon tsari yanda zan yi 2-in-1 influencers art da Instagram art at the same time. Shine idan ka bani tallan product ɗinka, zan yi posting ɗin shi a page ɗina, sannan automatically zai appearing a post ɗinka a account ɗinka, kuma duk likes ɗin da na samu na cikin account ɗina zai appearing a account ɗinka at the same time, because it's like 2-in-1.
So wannan shine tsarin, kuma tsarin shine ba wai zan sa maka bane in posting ko in bashi, a'a dole ne zamu biya kuma Instagram mu boosting din shi. Muna da professionals wanda suke da expert in digital marketing, za su yi amfani da ilimin su su setting maka based on wato target audience ɗinka da based on business ɗinka da niche ɗinka yadda za ka converting din shi into sale. Da haka akwai different packages. Duk wanda yake so ya mun magana ta DM, shikenan sai mu promote masa account ɗinsa, mu promote masa content ɗinsa. Akwai packages kuɗi daban-daban in kana so ma mu maka talla ne za mu yi maka. Wannan shine solution. In ka investing za ka dinga samun followers, za ka dinga samun likes da abubuwa, kuma waɗanda kake so su ga video ɗinka, su ga content ɗinka, su ne za su gani. Wannan shine bayanan. Duk mai so ya mun magana ta DM. Ni ne naku Yusufuddin A Yusuf, kuma fata na shine ga kun yi nasara a cikin kasuwancin ku. Sai na ji ku.